ƙasa ta ban manta da ku ba. Cikin ƙasa ta matashi mai daraja, cikin ƙasa ta matashi ke da kishi, ya fita ƙasar waje ya nema ya kawo gida. Amma wai duk da haka ba za a tausaya ba. Yara mun ce 'yan fusa haka dawo, manya mun ce 'yan fusa haka dawo. Lokacin da muka kai wani dan uwanmu gaskiya na ga tashin hankalin da ban taba ganin irin shi ba. Ina roƙon da gwamnati dan Allah ta turo wakilai wanda suke nagari ne za su yi aikin su yanda ya kamata, da Allah a raka suturce 'yan uwanmu yanda addinin musulunci ya tanada mu, kuma wanda suke rihe a taimake su don Allah a taimaka mu a hudda wanda suke rihe, ko a yi rufulan su gida ko kuma a huddo su a yi belin su tunda ba wani laifi suka aikata ba. Kawai dai haraka ce ta ba kasar ku ba, abubuwa dai gashi nan dai sai dai mu ce alhamdulillahi ko mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah gwamnatin kasar mu a taimaka mu, muna tura sako da babban murya, muna sa sunan gwamnatin kasar mu a ciki. Gwamnati ta raka lura da wani abu, yanda muke barin kasar mu Nijar muna zuwa neman kuɗi wasu kasashe. Muna yin haka ne ba don wani abu ba don kar mu tsaya a cikin ƙasa mu zama ɓata gari ko mu ce ɓata ƙasa ko mu zama kidnappers, boko haram da sauran ta'addanci da ake a sauran ƙasashe. Shi yasa muke huta ƙasashen duniya yanda za mu nemi na kanmu, don ba mu dogara da gwamnati sai ta yi mu kaza ba. Inda za mu tsaya yanda samarin ƙasar Nijar suke a nan ƙasar Libya da sauran ƙasashe, wallahi inda a gida ake ba yadda za a yi Nijar ta zamana lahiya, tunda matasa su ne ƙasashen bayan ƙasa, su ne ummul aba'isa zaman lafiyar ƙasa. In aka ce matasa ba su da aikin yi kuma ba su da wata mafita, to akwai ƙalubale cike da ƙasashen mu gaskiya. Amma alhamdulillahi yanda muke hutawa ƙasashen duniya muna gwagwarmaya da neman na kai, to gwamnati ya kamata ta jinjina mana, kuma in mun yi magana gwamnati ta rika sauraron mu. Na gode. Daga naku Samariya Haruna Idris, dan Nijar, jihar Zandar, mazaunin ƙasar Libya a nan Turfu. Ƙasa ta Nijar. Mutan ƙasa ta ban manta da ku ba, cikin ƙasa ta matashi mai daraja.